Ɗagowa daga ruku'u rukuni ce a cikin sallah wadda liman baya ɗaukewa mamu. Idan kai mamu kana bin liman a cikin sallah sai baka ɗago daga ruku'u ba kawai sai ka tafi sujjada. Ina fata an gane. To a nan wannan raka'an fa bata yi ba, za ka kawo ta a ƙarshen sallah. Me yasa? Saboda ka bar rukuni ta ɗagowa daga ruku'u. Ina fata an gane. Sannan ƙabli ko ba'adi ba ta gyara ta. In dai ka bar rukuni, ka riƙe wannan ƙa'idan, in ka bar rukuni a cikin sallah ko kana bin liman bai ɗauke maka ba, ƙabli ko ba'adi ba sa gyara ta, kawai ka kawo ta in ba a tafi rukuni na gaba ba. In kuma har liman ya tafi rukuni na gaba, to a ƙarshe za ka maimaita wannan raka'an dan ba ta yi ba a wurinka, za ka jefar da ita ne. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu, a tuttura wa 'yan uwa musulmi wannan bidiyo. Bayan haka akwai sanarwa dangane da islamiyyar mu tsarin wata 3 wadda muke gabatar da karatun a WhatsApp. Za a koya maka baƙi da kuma karatun Alƙur'ani izu 2 daga Amma zuwa Nasi. Kowane wata za ka biya kuɗi 15,000 bayan wata 3 an gama. Lambar wayar mu shine 09051363319, ko ka ɗau namba na a profile ka yi min magana a WhatsApp, amma fa in ka shirya da kuɗinka dan ba kyauta bane.